Dama wancan makan yana nan. Kai, ani na manta da shi gaba ɗaya. Asal ɗan iska ne. Yancin wani kuɗi yake tara ba. Shege ne fa. Ina rasa ma ina ke kai wani mugun kuɗi. Ka san yanzu a Lagos yake. Ka san shege ne. Allah. Hakan yana ba ido. Ka rena shi. Gon wa yake nuna ma hanyar. Kai? Yana dan jagora. Kawai dai Allah shi. Wai shekara sai kai. Oh baby girl, come show me mercy. I don't go leave if you leave. Oh, I wanna spend my life. Gurin anya kwa. Ga wasu mutane. Abu da bakin ciki ke mun? To ai. Ina suke ta wani bangare suke? Su ne ana? Kai, ni kashin sai biyan ma nake ji. Alhaji wai ni suwaye da suwaye a gurin nan yaro. Wallahi wasu yan samari ne. Ga mun sunan su. Samari salamu alaikum. Kamar na ce da musulman su malam Isaac ne kenan. Su malam Isaac kwana biyu. Wai kwana biyu wai ya labarin ka shiru. Mun ji ka shiru fa. Ai Lagos na tafi. Lagos na tafi. A baka da idan? Subhanallahi. Kai, Dan ta kai iska ne. za ci kai. Kai ban bi ka tunani ba. To yanzu ya me zan samu ne? Ni a layin nan ma wai ko an yau ko Alhaji Isaac ba zan samu wata sai kana ta wani bangare kake ma Alhaji Isaac kana ta wani bangare ne? Gani nan gani nan. Oh kai ne Allah ka dan samu mun wata halayen ku. In muka kudin motar Lagos aje Alhaji Isaac aje a samu mun bebin ta ni na gura da baran ma. Ai ga wata can daga can. Tana ina? Ta can Ina take? Kalli can. Kai ka ji Au. Kalli ga baje idan ta kadan yawa. Kai, yana tabewa ta gaban ni. Ha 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 ha!